Wata rana namun daji suka taro suna shawararta ƙofar da ya kamata su riƙa fitowa ‘yan adam don su kubuta daga tarkokinsu. Kowa na kawo tasa ana kushewa sai Dila ya ce, abin da ya fi sai a yi makaranta nan dawa, mu da muka sha gwagwarmaya da mutane muka gane makircinsu, mu riƙa koya wa na baya irin dabarunmu. Sauran dabbobi suka yarda da wannan magana. Daga nan sai Kora ta ce, To, wa za a sa, ai ka san wannan aikin sai mu. Zaki ya ce, To gaya mana irin dabarun da kikan yi ki kubuta daga mutane, sa'an nan mu gani in hanyoyinki na da amfani ga sauransu bi. Kora ta ce, Ai ba wata dabara da take raba ka da mutum, sai idan wuri ya ƙore maka, ka buɗe haƙora ka tason masa. In ko akwai ‘yar kazara, ka sanke ka yi ta kanka. Zoma ya ce, Allah wadan wannan dabbara taki, in ke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne? Ya dubi zaki ya ce, Allah ya ba sarki nasara, mafitarmu da ya ce, idan kowa ya yi rami a ƙasa ya yi masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an rusa ka nan sai ka bille nan, in an dase nan sai ka billo nan. Bauna ta dubi zomo ta yi murmushi ta ce, Kade, yaro dai yaro ne, kana maganar a gina rami, ni ina kaga ramin da zan iya shiga. Dila ya ce ma ki iya shiga, to in kun gama a wajen kiyo fa, ko kuwa dan tsoro sai a bar neman abinci? Zoma ya ce, ai wannan sauki gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai ka yi gaba kamar ka wuce. Ka ta da kura ka komo baya ka sami gidan gara ka make gindinsa, sai ka saje da shi. Wannan maganar ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi ta kishi, ba ta sani ba. Ta harare shi ta ce, Kai sakarai, in kai kana iya makewa a sure, mu fa, kai karnuka suka dame ka, me aka yi karnuka? Cikin abubuwan ba sauro har a gama da kare? Wannan ba dan uwanmu ba ne? Ƙwadayi ya kai shi cikin mutane har ya yarda suna walaƙanta shi kamar ba don halas ba? Kai ma zomo, baka san maganar da kake yi ba. Kowa ya yi ta kawo dabbararsa don a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika, sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaba, sai Dila ya yi tsalle ya fado gaban manyan dawa ya ce, Allah ya ƙiyashe ka daga sharrin mutane. Ni za a ba malanta, domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba. Kura ta ce, ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake yi kana tserar da kanka mu ji in mun yarda. Dila ya dubi zaki ya ce, Allah ya ɗaukake ka, na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in na yi kuka gabas sai in ruga in koma yamma. In na yi yamma sai in koma kudu, ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba, balle a biyo. Zaki ya girgiza kai ya ce, Lalle kana da dabbara a wannan wuri, amma in kai barci fa, ko kuwa kullum ba ka yi sai ka ta gudu ka je nan ka je nan? Dila ya ce, Allah ya ba manyan dawa nasara, ai ni ba na barci sai tsakiyar ganyayen doka, inda ko fara ta fati na ji kyamas sai in farka. In naga ta tsaya, in tsaya, in zuciyata ba ta bani ba, in ruga. Zaki ya ce, Lalle kana da dabbara. Kura ta ce, Manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutar mu. In ya ce yana da dabbara a fili, ta wajen shan ruwa fa. Dila ya ce, Ai ni ba na shan ruwa yadda kuke yi. In na ji kisharwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiyata cikin ruwa in fito waje in tsose. In koma in sake tsomawa, haka nakan yi ta yi har in koshe, amma ban gane wa indikar da kaina ba, irin wannan shan ruwa da kuke yi, ai ita ce baya bazani, in wani ya lababo daga baya, ai barna ta auku. Damisa ta ji haka sai ta ce, ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko, babban abin da ba mu san kansa ba kenan. Dila ya ce, Ni dai abin da na sare shi ne duk inda na ga itace ya sarke, ba alamar ganye ba alamar saiwa a gindinsa,
sai in sake hanya. Na san lalle itatuwa ba su tsira sai da saiwa da ko ganyaye ko sun bushe a ga alamar inda suke. In ko ina tafiya, na ga wani abinci na a inda ba safai ya kamata a same shi nan ba, sai in haɗe ƙwadayina. Sai ya ce, Ni dai dan mutum Allah ya kawo ranar da za mu gamu da shi. Ran nan ya kwashi kashinsa a hannu. In same shi in keta cikin in karairaya ta sussuwansa in cinye namansa in sha jininsa in moro. A kwana a tashi, ran nan dan zakin nan yana yawo da shi da dan rakumin dawa. Sai suka hangi wani baroro tafe da kayan sabugu da igiyoyin dangwali mai yawa. Sun yi wata shi, ya bar ‘yan uwansa a baya, yana sauri ya isa mashakari ya fara zaben wuri ya yi bukka. Yana tafe yana ‘yan wake-wakensa da fillanci, yana kirare shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da rakumin dawa ya hango shi, sai ya ga bayanin da Dila ke musu ne mutum lalle wannan ya zama shi ne, saboda haka ya gudu ya shiga daji. Dan zaki kuwa ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da baroron nan ya yiwo kusa, sai dan zaki ya ce masa, Kai, tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tun da na tashi ban taba ganinka ba, kai ko gaisuwa fada baka zuwa? Baroro ya ajiye kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce, Ni ne Kuzaje. Abin da ya sa baka gani na fada kunya nake ji, ga kowa da ƙafa hudu ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya ni ko fimfirin, dubi gashin kulayalaya ni ko tik da ni kamar na fito daga wuta. Dan zaki ya ce, To, ina zaka da waɗannan itatuwa? Baroro ya ce, Kura ta kira ni in je in yi mata gida don tana tsoron mutum. Dan zaki ya ce, Shin dan Allah ina zan bi yin gamu da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba. Baroro ya durƙusa ya ce, Yau da gobe dai ai ka gan shi yallabai. Amma, ai tsoron karo da irin ku yake yi. Kada ka tsaye da ni ina sauri in je in yi wa kura aikinta, ko ba don tsoron mutum ba, ga rana ta fara zafi. Ba abin da ya fi gida dadi. Dan zaki ya ce, Tsaya ka yi mini gidan tukuna in ji, sa'an nan ka wuce wajen na kura. Baroro ya ce, A'a yallabai, ai ba ni da dama tun da muka yi alkawari da ita, da ba ta magana biyu. In dai na yi wa mata nadawa, na yi maka, don amfani na kenan kawai wajenku. Dan zaki ya ce, Zancen banza, mecece kura, har ka ce sai ka yi mata gida za ka yi mini? Ya taso wa Baroro ya sa dagi ya ta masa don warke. Baroro ya dubi warkinsa sabo ful, an yi masa karan saye, sai ya kume, ya dai hade bacin ransa ya ce, Tun da ka ce kana so. Bororo ya tsuguna, ya shirya tsabgunan, ya yi tsaikon daki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa. Ya bi tsaikon nan, ya daure tam da itatuwan nan, sa'an ya samu ciyawa himi guda ya tara, ya samu kirare tuli ya zuba gefe daya, kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk, ya yi ta diba yana jitawa bisa tsaikon nan, ya bar ƙofa wadda za ta isa dan zaki ya shiga. Da ya gama aminta shi, ya durkusa gaban dan zaki ya ce, Shiga mu gani in ya daidai da kai. Dan zaki ya shiga cikin bukka, nan da nan Bororo ya mai da itatuwa, ya kulle ya buga kyastu, ya kewaya bukka da wuta. Da hayaki ya murtuke, dan zaki ya kasa numfashi, sai ya yi neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu, sai ya yi ƙara ya ce, Kai Kuzaje, wannan daki naka ya fayi kunci, kuma iskar ciki ba ta shakowa, fidda ni. Bororo ya ce, Haba me kace? Ƙara fada in ji. Ka makara, ni ne mutum wanda kake fartar kasa kake cewa sai kun gamu. Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka, ka ji yadda muke murtuku da su. Da dan zaki ya ji wuta ta kama bababa, ya ce, Na tuba, don Allah ka fidda ni. Bororo ya ce, Haba dama ka dangana. Alƙalami ya bushe, dan zaki ya cinge wuta ƙurmus, Bororo ya kama hanyarsa ya yi gaba. Wanda ya raina maganan na gaba gare shi, ya yi abin da ya ga dama, kome ya same shi ba